kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Da sunan Jalla zan fara sarki wanda ya yo duniya, makagin mutum har da aljani ya ruwan teku ya yo maliya. Shi ne masanin karkashin ƙasa, shi ya yi burjai a samaniya. Makanni Jalla kai ka iya, Allah ka iya mani in yaban Zahra mai martaba. Kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Salati rabbana ka daɗa ga kalifanka sha tambura, masani mai taimako duniya mai ceto gobaran lahira. Wannan da saninsa ya gagara, shirin makiyansa ya faskara. Aya ku faru kun sha jira, ku zo ku ga zuriyar annabi sun fi karfin a kauda su da guba. Gaisuwa ga iyalan annabi, razanin ku faru na rike. Jirgin ku a can ciki ne nake, inuwar ku a nan na zo na bake. Wutar kaunar kururuwa take, sharifai ni fa san ku nake. Hakan nake, hakan take. Wallahi ni na tafi makiyanku da ni da su mun zuba. Kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Allahu ka kara ban baiwa da basira kan daɗin hikima. Sanya banyar zababban ka ne alawiya sai da Fatima. Ina a adaina kalkautsar ita ce wallahi ba tantama. Mai maɗi ajiye ta yau ga zuma, abin a fili yake su ne mafiya abin ayaba. Aya sai da ina sallama, na zo ni gidanku ne na bara. Bambaɗanku ne a can nahiya ta Afirka, Husaini ne ke kira. Na san kun ji ne duk tazara ba hijabi gunku ya Zahra. Kun ji mai nema a can lahira, kullamin ce an mai gafara sai da aljanna ma kun raba. Kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Ina wani mai nasaba yake ko dan waye ku ce ya tsaya. Ga jini da zuciyar annabi gaba ɗaya Zahra ce kulliya. Mai hali da kama irin annabi, zama tashinsa har tafiya. Maza mata mu dau aniya, malakutu na jiniya ga sanaya Zahra balaraba. Aya Zahra bikin fusato ko tsammani a duk duniya. Ku ne kankat ƙarshen magana masu tura jannatul aliya. Masu tura ya ga Khadijatu ummul mu'minin je kunjiya. Sai da ni banda soyayya, sai ta ku duk duniya begen ku ka sani na jazaba. Kallabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba. Masu duniya masu lahira masu aljanna gidan rahatu, ambaton ku muke muna tambura, makiyan Zahra ku sai ku mutu.
matar zakin Allahu ce yar da rasuli ce izzatu zauna lafiya raihanatu haske na da'iratun nubuwa maganin ru'uba duniyan nan har da ma lahira komai naku ne na Fatima Imama Aliyu angonta ne sadauki ne halin Fadima fagen ilimi shine a sama wasiyin daha ne kunjuma fagen hikima raba gardama irinsa Aliyu ne an gama to wai 'ya'yanta ya suke ne Hassan da Husaini ne ku sani cikin su babu dan kankani shababul janna'i yotini daga su zuri'ar ta kare duka a suna da yawa Ali Zainal Abidin kujiya bautar Allahu yayi gajiya fakirul ulumi sha tambaya Musal Kazim mazajen jiya Jafar Sadiq da bai fariya ga Jawad mai gudun duniya Imamu Rida cikin kafiya Hassan Askari mai gaskiya sai wanda ake jira Imam Mahdi mai martaba tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba zuriyar ta har na duniya suna nan walla ai haddara inna shani aka huwal abtar raddun qur'anu ba kirkira da farare ga baka ke ciki ko nan a kasar mu sun hallara a bayan uwa mai muke jira ya kamata mu yi damara kan haƙoƙinsu har nasaba wajibi ga musulman duniya kauna ga iyalan annabi wajibi ko da salati kai ka gaida iyalan annabi wajibi ne gun musulmi duka kare haƙƙin gidan annabi kan suka maganin zunubi shurafa uku na rike son ku ne guzurinmu ko tsaraba tallafi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba tammat bi hamdunan zan tsaya ɗalibin ku Husaini ne ya biya Nasarawa Jos ni nake na Sharif Rabi'u sha tambaya na Sharif Falaki garin Jos nake makoci ne ga 'yan lafiya yan uwa na barku dai lafiya mu haɗu da ku ko kiran waya in kun yi Hussein zai marhaba 080 39 64 Nabi tsakanin rauna sai da Fatima yar da Rasul mai martaba tallafi